Welcome to Zisodel TV. Kindly subscribe, share, and like for latest updates and news. Bamu bunkasan arziki, Allah ya ba mu haɗin kai. Muna godewa gwamna, muna godewa nema, muna godewa Refugees Commission. Gashi nan naga kayan su motocin nema. Mun godewa Shettima North Development Commission, kuma za mu dauki duk matakan da ya cancanta.